Ka ga ɗan gata a gida ɗan gata a dawa, ka ci dubu sai cuto ɗan fulani. Wannan haka yake ala gafarta malam. Ai in dai kashe wanzan a ƙasar Najeriya to ni kaɗai ne, a radu kaf Najeriya ni kaɗai ne, duk wani wanzami a ƙarƙashi na yake. Kai kaɗai ne, ai daga shugaban wanzamai sai kai. Ka san shugaban wanzamai a ƙarƙashi na ya taso. Awa ƙarƙashin ka yake? Jiya ana gasar wanzan shi a Shadi sai na she masa ya je. Chadi dai da na sani wannan ta kusa da ƙasar mu? Ita fa. Gyaran fuska fa za ka man naga ka fito da adda ba bishiya za ka sare ba fa. Ƙa'idar aikin kenan. Sai ka fito da adda da barandami? Ƙwarai kuwa ɗan gado ne ni ba ɗan taka hai ba ne. Ɗan matso ba na kanka ala gafarta malam. Ka ce kuma kuna amfani da adda. Ƙwarai kuwa, to yanzu faɗa min ta ina zan fara. Me? Gyaran ko na fara ta ka ko ta haɓa ko ta wuya ko ta muƙamuƙi ko ta ƙirji ko ta ina faɗa ala gafarta malam. Askin? Wannan ƙa'ida ta ce, ka san ku manya sai an ji ra'ayinku. Shi askin sai an gaya muku ƙa'ida duk ta inda kuka ɗebo ba yi za ku yi ba? Ai ala gafarta malam ka yi wa Allah godiya da Allah ya kawo ka hannuna. Kamar yaya? In Allah ya taimake ka na gama maka daidai, ka shafa ka ji ka wasai, to ka gode wa Allah radu. Dan matso da Allah, tsaya a yalla bai haba, ala gafarta malam tsaya daidai mana. Ya kuma ka ɗauko ƙaho, ba fa ƙaho na ce kamun ba. Haka ƙa'idar aikin take. Aski ne na gado wanda na gaje shi tun iyaye da kakannin kakanni. Wai me haka ne? Ƙa'ida ta shefa na faɗa maka. Ala gafarta malam kai da Allah ya taimake ka ka zo hannuna? Aski kuwa me ya kawo ƙaho? To ta ina zan nutsa maka ne? Ka nutsa min me? Ita zabira. Yauwa bari na dadirza maka ita ta nan. Kai anya kuwa ka iya ɗan tsaya Ina zuwa dai da Allah haba ina zuwa. Ka tsaya na ce maka. Ka ai kai ka fitar min da jini. Sau nawa na yanke ka ne ala gafarta malam? Mahaukacin ina ne kai mutumin da ake gyaran fuska sai an faɗi sau nawa aka yanke shi? Ala gafarta malam ina ganin girman ka ba a yi min ƙorafin ina aiki. Za ka min illa kuma ka ce ba zan yi ƙorafi ba? Sau nawa na yanke ka ne to sai in yi wa mutum jini ya fi 15 bai min ƙorafi ba. Ka min yanka 15 kuma ka ce ba zan ƙorafi ba? Yanzu dai bar gyaran gemun canza wani gurin. A kyale maka gemun haka? Kyale shi. Ina kuma ka kai askar? Kakara aini kaɗai na san inda na kai taradu. Kana sake yin magana ko kashe zabira sama na ɓara hanshinka ta sama, ko kashe zabira ƙasa na ɓara hanshinka ta ƙasa. Ko kuma a bani zobiya. Lallai wannan shine tsautsayi. A radun Allah sai ka bani zobiya. In dai zobiya ce gata. To sarkin aska an ba dama ina ga mu bar askin nan haka. Abin da ya samu a bar ni haka. Ai tun da ka bani zobiyan nan na dafe ai yanzu zan maka aski cikin kwanciyar hankali. Dan matsuwa la gafarta malam. Kamar yaya? Wannan ai sharar fage ce. Kwanaki na ibi yake faɗa min yashe kana yawan tari. Idan kuma ka haɗi yawo kana jin zafi. Kuma ni kaina na ji muryar ka ba ta fita sosai. To a radi yar wuya shi ta fito maka. Yar wuya? Malam ha. Lallai dan fulani ba shakka ka samu matsala. Ala gafarta malam ha bakinka. Wallahi tallahi dan fulani ba zan buɗe ma baki ba kamin illa. Fafare min baki na shirye maka yar wuya ala gafarta malam. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.